Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau muna 14 ga watan Jun da fatan muna lafiya. To alhamdulillah Malam Sanusi ga turaren nan insha Allahu da muka amfani da shi Kiko insha Allahu, Kiko mai kai 9 da izinin Allah ina mana fata alkhairi original made in Saudi. Da fatan muna lafiya kuma aikinka za mu kammala shi. Assalamu alaikum mutanen Nijar kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Duk inda ka saurari wannan muryan to kana tare da ni ne kuma ka ɗau namba ta 090 1790 4636 domin yin magana a WhatsApp ko kuma kira. Kana ɗagawa in dai ka ji ba muryata ba ce to ba ni ba ne. Ka saurari muryata da kyau insha Allah ga wannan aiki kamar yadda kuke gani a wannan rana insha Allahu ta 9 ga watan Satumba da fatan muna lafiya ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi da fatan muna lafiya. Menene tasrifi? To da fatan muna cikin ƙoshin lafiya musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Ina kowanne mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Tasrifi muna yin tasrifi amma ba ma buga kuɗi. Menene tasrifi? Tasrifi ya kasance cewa abu ne wanda za ka sai turare ta hanyar rafanai, musulman rafanai za mu iya ba su insha Allahu kamar ba ni gishiri ne in ba ka manda mu ba su turare su ba mu dukiya insha Allahu. Amma duk wanda ya ce zai buga maka kuɗi to ƙarya yake yaudara ka zai yi. Sannan ka kira mutum ku yi magana da shi, ka bi shi ta WhatsApp ya tura maka da bidiyon da yake aiki da kuma inda yake aiki da kuma sunanka da komai da komai da kwanan wata a time ɗin da kai masa aiki da sauransu domin samun tabbaci. Wannan shi ne ake kira da yadda. Insha Allahu in dai mutum ba zai yadda ya tura maka da sabon aikin da kuka yi ba da sauransu to babu yadda. In dai mutum ba zai yadda ya kira ka ta bidiyo call ku yi magana ba to babu yadda. Tasrifi wani abu ne wanda yawancin mutane da yawa suna yin ƙorafi akan cewa an yaudare su ko an cuce su ko an ha'ince su, an ci amanar su yasa suke jin tsoro su ƙara komawa domin a sake masu aikin tasrifi. To amma duk abin da za a ce maka za a yanka dabba ko jinin wani abu za a haɗa da shi a yi maka aikin tasrifi a buga maka kuɗi to ƙarya ne. Sannan daga yanayin da za ku yi magana kai da mutum ya kamata a ce ka gamsu ko kuma ya kamata ka fahimci cewa wannan mutumin ƙarya yake amfani yake da bidiyoyinmu da muke ɗorawa yana ɗauka shi ma yana yaudarar mutane da su insha Allahu. Wannan shi ne. Amma in dai kana so ka samu tabbaci akan tasrifi sai mun baka tabbaci sannan tukunna za ka yi aiki insha Allahu. Ko mu baka ka yi da kanka ko ka sai turare ka aiko mana da shi ko kuma ka zo da kanka mai aiki ko kuma ka tura da kuɗi a siya. Aikin tasrifi aiki ne wanda baya wuce minti 10, minti 5, minti 15 an kammala. Amma duk wanda ya ce ma za a ɗauki kwana 21 ko wata ɗaya ko sama da haka ko ƙasa da haka to magana ta gaskiya ƙarya yake yi cutar ka zai yi. Aikin tasrifi baya ɓata lokaci insha Allahu.